bismillahi na saka Allah na kai kake bani iko baiwar waka kanenan kata akai na jalla sarkin iko baituka na telan mata na dauko rabu ka bani iko ma'awiya ka iya ka huta teloli ku bar shi ya huta mai farin jini ma'awiya tela kai kake fita mata kunya alhamdulillah sarki Allah kaga telan mata ka bashi arziki har da wadata basira gurin ɗinkin mata idan kuna so ku zo ku ga telan mata ku zo kasuwar mata Fulazar iya za ku taho sabon garin Zaria kar ku manta mai farin jini ma'awiya tela kai kake fita mata kunya telan mata ma'awiya telan mata ma'awiya mai farin jini ma'awiya tela kai kake fita mata kunya ki kuke so ma'awiya tela na mata ma'awiya atamfa ya dinka ma'awiya shadda ya dinka ma'awiya leshi ya dinka ma'awiya riga ya dinka ma'awiya mai capacity ne ma'awiya tela na mata ma'awiya shi social ne ma'awiya ina kuke za a kai ma'awiya Kano har Kaduna ma'awiya Abuja da Lagos ma'awiya Maiduguri da Bauchi ma'awiya Katsina har Zamfara ma'awiya Naija har da Mina ma'awiya zamba ku number ma'awiya 081 ma'awiya 6872 ma'awiya 5726 number wayar ma'atelan mata telan mata ku kira za ku same shi mai farin jini ma'awiya tela kai kake fita mata kunya nan zan dakata basiru mama son sunana na yo kira gare ku maza da mata dinki ku kawo ma'awiya ya iya dinki maza har da mata kowa ya kawo mai farin